ina ta neman ka na rasa na yi sama na yi kasa na rasa yin da wannan zai ga gana da mutane na ɗan kuma wasu ne Allah ya ce za ka yi aure ko kuma ba za ka yi aure ba ne ka fasa ne za a zama da wani wani don ba wanda ni yanzu ai wani zai aure ba gaskiya ba ka ganin ni yaro ne yasa ne wani ke da kiskanci na da ke gida ma a yanzu da ban baka tarihi na ya ka ɗan rike baki Allah ramar duniya ba duniya da basu wallahi alƙur'an ko ba duniya da wala ni na jini dai wani ba a lalle ka ga ni ba gaskiya kun da rike duniya ba ta kai na so mutu a lalle da duniya ba kun da ta rike na ba saboda ni na musamman na wajen mutane ya ga kamar kan hayaki ya ke tana sigarin ke shan kuwa ya tana nan wurin ji a bayana Allah a tukai ina rasa mama ce bai wawa da ba a maka ba ya ga mata ba yana Allah yana kuro guda da duk wacce za a yi ma ba ya sa riga kurba haka ne ya ga haka amma ni ka san dadi ya rage ba a'a ba da sai kuma ba ya san haka ne ya haka ne